za ka ɗan yi gaskiya tsoro na shi ne kar ya zama to na yi daban da zaɓin da suke Ni ko wannan bane. Ni zauna da su. Kar su sa mana rana nesa. Lalle zamani ya canza. Wai yanzu a gaba na kuke irin wa'innan zatuttuka? ai ba wanda ina kallon gaba ɗaya ni sun manta ma ina da mun zo tare da shi amma ya manta ma da wani zo. Ya za a yi ba zan manta da kai ba. Wannan farar fuskan tauraro ta kashe min ido bana ganin kowa face ita. Ta za a yi kuma in ganka. Kai dai ba ka yake so ba. korafi ba na shiga shi da na shiga masoyin a kusa da shi bayan ya da nan To kar ku damu kwantar da hankalin kwantar da hankalin ka kaji ba ga nan kusa da kai ba sun ma daɗe ba su manta da kai ba ni ina tare da kai kar ka damu. To dai duk ba haka ba yanzu ku samu mu zo mu shiga ni abin da ya kawo mu ba kwana zan ko ba ko. Oh, kai ka kosa kenan in rabu da ita. Mu shiga gida saboda kana so idan dadi ya fito ina kallanta. In ma kasa kallon nata gaba ki dai ko saboda yana mana magana ko.